Fadiliya Publisher. Dandan halara ta yi girgiza, imamu har yau kai ne da irin ƴaƴayenka. Dandan halara ta yi girgiza, imamu har yau kai ne da irin ƴaƴayenka. Masanin ɓoye da fili kawai ya ƙara tsaya mun, ban kaurar zamani al'ali ka kula mun, gaskiya ƙara gwada mun na fi komai za a yi mun, duk girman makaryaci gida a ido karye mun, maganganun taɓa ruhi a kwakwalwa ka zuba mun, hasbunallah malala ga mai shirin ya haye mun, duk mai son su Fadima daga hannu ce amin Allah amin Allah, iya wuya ka tsaya mun Allah dan Imam Ali Elbashi ƙara rika mun, in buga wasu bara sai na cimma na zaune amin Allah amin. Cewa mijin iya baba tilas ne na lura, yin tari daga shara kura ce ta yi kura, su fa tasirinsa na mai da manya yara, zuwa da kai ya fi sako in ji ɗan Hausa a lura, daga yau mun daina shiru ba zancen yankara, kowa ya ja da imamu sai mun ci kai a sarara, kara kaka wallahi ba mai jawa imamu sai dan karya. Wa ka gani da rawani ba ta Ali ya zo ba, wa ka gani ya yi shura ba jikan Ali ne ba, wa ka ji an cewa ne ba zuriyar Ali ne ba, tun wafatin mai gidanmu har yau ban ɗauke ba, in ka ji na cewa ne ba ta Yahudi nake ba mulkin hauka ba mulkin shirka ba, ƴaƴan manzan Allah nake nufi jasa ba, tun daga kan a'imma har da waliyai ta yi duba, ba rudu na taho ba kuma ban kaura ba su kan wani zamba ba zagin wani zamba, ba kyalewa zamba a mai da ni dabba ba, dan kar ku ce mini wane ba zan ki ban Allah ba, dan kar ku ki zagi na ba zan ki ban annabi ba zan hau jaki ba in bar mota a tasha ba zan kyale duro ba in ta ji bugar tanki ba, gaskiya ɗaya ce malam ka buko baka gane ba, dan walara ta yi girgiza Imam Ali yau kai ne da irin ƴaƴayenka. Malam gana alin nan ba irin kowa ne ba sa'an yaro ba sa'an manya ba, shi ba dogo ne ba shi ba gajere ne ba, shi ba ramamme ba shi kuma ba kato ba, shi ba tsaka-tsaki ba ne shi ba fatance ne ba, alin kawai Ali ne shi ƙara karatu ba bai taɓa ratsewa ko kwatankwacin shirka ba, bai taɓa yin ƙarya ko ya ɗarsa yin zagi ba, bai san ha'inci ba bai taɓa danna haƙi ba, malam alin falin ne bai san sakarci ba, ƙara da walara ta yi girgiza Imam Ali yau kai ne da irin ƴaƴayenka. Shak Tijjani zo ka jiji kan Imam Ali ne shi, Shak Jiyali dan Umma Aliyu ne kakan shi, Shak Ibrahim Inyas imamu ne cajin shi, kafdari kun sufaye na annabi to Ali ne shi, inda jikan annabi ne to Ali ne baban shi, ban ware kowa ba inda jikan annabi ne, na san kun san cewa Ali kanin annabi ne, kuma sirikin annabi ne shi wasiyan annabi ne, kuma na san kun yarda al'angon Fadima ne, kuma kafi jikokin annabi ƴaƴan Aliyu ne, kun san Alhassan Hussein ƴaƴayen Aliyu ne, Ummu Kulsum Zainab Muhsin zuriyar gidansa ne, Imamu Jawad Bakir jikokin Aliyu ne, Imamu Musa al-Kazim Aliyu Rida jininsa ne, Hassan al-Askari Aliyu al-Hadi jikansa ne, Imam Ali Sajad Lela cikin gidansa ne, Jafaru Sadiq Mahdi al-Muntazil jininsa ne, ya ga ainin magana za ku canza wa mutane, ku
ga kore gaskiya kuna ta yin eya ne bayan komai na mai gida yanayi da imamu ne da inda annabi za shi sai kaga da aliyu ne shi ya daura wa rawani gaban dubun na mutane inni shugabanka ne to ali shugabanka ne inni mai gidanka ne to ali mai gidanka ne duk wahalar da aka shiga za ka ga da aliyu ne dirrinsin da aka shiga za ka ga dai aliyu ne duk wata turka aje a zo aliyu ne din nasarar da ake yi za ka ga da aliyu ne nasarar yakin badar da jarumtar aliyu ne nasarar yakin uhudu kuce da su aliyu ne nasarar yakin kaibar kuce da su imamu ne nasara kuce da su aliyu ne nasara a cikin nasara kuce da su aliyu ne nasara a saman nasara kuce da su aliyu ne nasara kafin nasara kuce da su aliyu ne nasara bayan nasara kuce da su aliyu ne sarki a cikin tsarki kuce da su aliyu ne sarki tun kan sarki kuce da su aliyu ne haske a cikin haske kuce da su aliyu ne haske angon haske kuce da su aliyu ne haske sirikin haske kuce da su aliyu ne dan yau fa batun aliyu ne kara kaka yau zancen aliyu ne imamu yau mani ne dan amutin gidanka ne elbash adam na faduma mai guzurin yabanka ne a kuma bakin magana daga taskar gidanka ne na cikin gidanka ne ya ali ya ali ya ali ya ali ya ali ali elbash na faduma